ba Buhari ke yin arziki ba shi ka gyara zuciya ba. Kai mai gaggawar son ganin canji, canja kanka tukunna kai ma. Mai legal business a kullum baya kukan zuwan Buhari. Mai ci kaɗan ya gode Allah baya kukan zuwan Buhari. Mai fita don neman halali baya kukan zuwan Buhari. Mai dogaro da albashi shi baya kukan zuwan Buhari. Mai son bin doka a kullum baya kukan zuwan Buhari. Masu illegal business ai suke kukan zuwan Buhari. Masu handama da baba kere suke kukan zuwan Buhari. Wanda ya kasa sai ta kanshi suke kukan zuwan Buhari. Masu sata da kan biro suke kukan zuwan Buhari. Yan asato a zo a bamu suke kukan zuwan Buhari. Dawo ka gina kasarka, ka sai kaya made in kasarka, sa kasarka a zuciyarka. Zaka ga kyawun nufin Buhari, zaka fahimci polisin Buhari, ka taimaka addu'ar ka kai ma. Ba Buhari ke yin arziki ba shi ka gyara zuciya ba. Kai mai